Assalamu alaikum. A yan uwa barkanmu da kwana, barkanmu da yini. Yau abin da zamu tattauna akai, zamu tattauna ne akan abin da ya shafi abin da ya shafi WhatsApp. Ya mutum zai yi ya hana mutane su riƙa, ya hana mutane sai adin ɗin shi a cikin groups ɗin da baya so. Na farko dai kafin mu ci gaba, please wanda bai subscribing a channel ɗina ba please sai ya subscribing. Saboda idan muka ɗora, yan ɗora a wani lokacin sai ya gani. Saboda za mu ci gaba ɗora abubuwa masu muhimmanci irin waɗannan. A yadda za ka yi, za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan normal WhatsApp ne ke gare ka ko GB ko wanne da ke gare ka, idan ka shiga a cikin shi, za ka ga a nan sama gefen hannun dama guda uku. Idan ka taɓa su, za ka diba, za ka zo ka ga settings nan. Idan ka taɓa settings, za ka wuce tare zuwa cikin account. Idan ka shiga account, ga privacy nan sama. Idan ka taɓa privacy za ka jawo ƙasa zuwa wurin groups. Gashi nan idan ka je za ka diba. Gashi nan everyone can add. Kowa zai iya saka. Gashi nan kuma my contact kawai waɗanda kake da su a wayanka, lambobin da kake da su a cikin wayanka su ɗaya za su yi adin ɗinka. Bayan shi ga wannan ƙasa shi kuma my contact except. Duka lambobin da nake da su za su yi adin ɗina sai dai banda za ka iya cire wasu waɗanda ƙila su ne suke yawan adin ɗinka a ciki. Idan ka shiga ciki kawai da ka danna shi misali haka za ka danna don kawai shi ke nan ka kammala insha Allah.